Productions. Baka taɓa samun wacce ta so ka ba, shi sa baka san menene so ba. Ni na samu tawa kuma ta ban kulawa, in kyau ake magana koyar salon tafiya ko wahainiya nan ta gani sankiya cika zuciya tabba ne miki kishiya don bakin cancanta zama gida na burina baya wuce in ganki kullum mu dan zauna don mitar taɗi. Kin ga soyayyar ki ta saka na faɗi, yanayin da nake ciki ki ciro ni. Na fi son wayata kullum ki kira ni, zan zo in zo amita soyayya. Na rike sunanki a raina kamar karatu, abinda na yi hada kwakwalwa take rubutu. Sunanki ne a farko, sunanki ne a ƙarshe, ji nake kamar kin sacen kurwa. Ina a zaune a waye yake zubowa, kawai kwakwalwa tunanin kike zubawa. Na kasa in manta da abin da kika gina min zuciya, dama haka so yake zai sa ka kai ta faman hajijiya. Ba ka gane rafi na suna da zurfi sai ka sindima, za ka gane suna da daɗi cikinsa kuma ka sha wuya. Na samu wacce ta so ne, burinta kullum ta ganni, ta ba da rai a gare ni zan ba ta lokaci na gaba daya mu kasance tare.